ku yi mana subscribe a tashar DJ Nice TV sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Jarumi Musa mai sana'a ko za ka iya faɗa mana Maryam Yahaya sanda ta shigo Kano a yadda ta shigo? Riga daban, zani daban, dan kwali daban, budu-budu. Kun ji ko? Kar ka kuskura ka gaya min magana banza a cikin gidana. Sai in sa a ɗaure ka kuma a ɗaure ka an ɗaure banza. Kai, lalle ma, yau da tabbatar da cewa Maryam Yahaya baki da kunya. Kin san waye mai sana'a a masana'antar Kano kuwa? Sarki Ali, kana ji wanda yarinya tana faɗa mai sana'a magana? Babu ruwan alulu. Har tana da arzikin da za ta kulle shi. Ka duba WhatsApp ɗinka na tura maka sako. Ina fata ka ga sakon da na tura maka. Haba ke ma, me zan gani haka? Sai ka ce ba wayayya ba? Wato ka zata mu ɗan iska ne haka muke. Wallahi tallahi ba abin da kike tunani bane. Ina jiran miliyan 50 ko kuma ai karan kumallo da wannan bidiyon naka a duniya gobe da safe. La ilaha illallah. Yarinyar nan ta jiga min aiki. Ya zan yi. Yayi kyau. Ka sarki Ali, ni fa ba wannan maganar na tambaye ka ba. Yanzu dai ya za a yi? Babu ruwan alulu. Oke shikenan. Kawai bari da ita na ma sayar da nan da ita. Kawai da Musa mai sana'a zan haɗa ta. Musa mai sana'a ina so ga mutane abinda ba sani ba akan Maryam Yahaya. Har wani gida aka zo aka yi ko? To gidan ma mun san da yadda aka samu gidan. Ka isa ka shigo cikin gidana ka nemi ka gaya min magana to yan sai in sa karnuka na su fitan min da kai ko kuma su yi min ƙasa da kai. Alhamdulillah. Na samu maganin ta. Mutane su rika duba Allah, a ji tsoron Allah, a tuna fa za a mutu a je a tarar da Allah. Ya mata dai mutumi na. Sai na sharara maka bari wallahi.